Ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu. Zuciyata sai bugawa take. Ni kuma ji nake a jikina kamar lokacin cikan burinmu ne yayi. Ba ki da burin da ya wuce ki mallaki mijinki, sannan kuma ki kori kishi yaki daga gidanki. Kina son ki samu duniya. Ki sani duk mai san duniya sai ya manta da lahira. Suwaye ku kuma daga ina kuke? To ai na ga kamar kayan mu ba kamar irin wanda muka zo da su ba. Kar ku damu da wani. Dan yayi shigen abin da ya faru da ni shekara 7 da suka wuce.